Emana AMB mai martaba sarkin garin Bichi gamu da wakan jikan Bayero gamu da wakan jikan Bayero mun zo da wakan jikan Bayero sunan Allah sarki na wanda yayi mini baiwa na haka kuma yayi wa gari na karo salati gun manzo na alaye har ashabu Allah ka samu da sarkin gari na Nasir Adoji kan Bayero maza da mata manya da yara ku zo ku taya ni mu jinjina jikan Bayero Allah taya ma ya rika ma ya kare sharrin dare da rana farin jininsa daga Allah gashi masoyin manzon Allah sarki wakilin Jalla Jalala gani a fadar sarkin Bichi sarkin garin ga akwai shi karamci zo kai zo ku yi zo mi kallon masarautar zunzurutun sabon sarauta ga kasaita yanzu Bicin ga babu sa'arsa yanzu Bicin ga ba ta binta sarkin ta ne fa na faɗa muku sarkin ta ne fa jikan Bayero mai martaba sarkin garin Bichi gamu da wakan jikan Bayero gamu da wakan jikan Bayero mun zo da wakan jikan Bayero AMB Amaba Allah kare ka ya kara lafiya sai sarki kare ka ya kara lafiya sai sarki kare ka Allah kare ka ya kara lafiya sai sarki kare ka ya kara lafiya sai sarki gashi da adalci wa mutane wajen kyauta kuma shi makura ne tabbas mai san al'umma ne mai tausayin dukkan jama'a ne ya Allahu ka ja mana kwanansa kun iya sarki sannan kuma kun iya mulki ne sarauta domin kuwa kun gaje ta jikan Bayero ya iya ado sai ma ka ganshi bisa dauki jikan Bayero gashi sadauki ku tashi mu gaida sadauki jikan Bayero kun iya sarki sannan kuma kun iya mulki jikan Bayero ku ne sarauta domin kuwa kun gaje ta jikan Bayero ya iya ado sai ma ka ganshi bisa dauki jikan Bayero gashi sadauki ku tashi mu gaida sadauki jikan Bayero Allah jikan baba ya Allah ya jikan hajiya Allah jikan baba ya Allah ya jikan hajiya Allah jikan baba ya Allah ya jikan hajiya mai martaba sarkin garin Bichi gamu da wakan jikan Bayero gamu da wakan jikan Bayero mun zo da wakan jikan Bayero Abubakar Muhammad Bichi sunana daukan nauyin wakan nan Abdul Mada kenan. Z guy on the mix.